Yawwa. But what we want now, we want to harmonize it. Muna son mu harmonizing party the support groups. Yanzu mun ce motoci biyar da za su zo daga Bunyadi, ba mamaki chairman ya ba mutane shi ko ya mata da support groups. Ba mamaki a ji a samu wasu support groups ne masu jama'a party ba su da jama'a. Kun gane ai. So muna son mu harmonizing kowane chairman na local government. So haɗu da supporters group nasu a can. Sai a haɗu a yi aiki daya. Shine abin da muka yi magana a kai jiya. Kuma Allah da shine haka muke so a yi. Amma ina akwai kaɗan akwai ɗan gyara maganar mota ɗin motar haya a tasha balle abin hidiman siyasa ba zai dai taso daga garin ba tare da an bashi wani abu ƙwarai wannan haka yake ya zo gargar ba ko da magunna shi ne a yi magana kowa